Assalamu alaikum, insha Allah a wannan bidiyon zan nuna mana da mutum zai samu MB wajen 750 zuwa 1000 a layin Airtel amma tare da yin night browsing. Danna like, danna subscribe, danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen masu zuwa. Intro. Barka da suna Adam Samin daga Sirrin Tana. Kuna yi comment under this video idan ba ku fahimci wani abu ba. So da farko dai wannan subscription din naira 25 ne za su ba mutum 250 MB kuma na yin shi har sau 5 a dare daya. Kuma abun yana expire tun daga 12 na dare zuwa 5 na su ba. To idan mutum yana so ya dauko kamar film hakan nan ko kuma yana so ya dauko abu mai nauyi dai kamar software kuma ba zai affording data ba, so yana iya bin wannan hanyar da yayi wannan abu. So bari mu fara. So da kuma abu na gaba shine gaskiya sai an canza tsari. To idan mutum ba son canza tsari to dole ne sai a hakura. So da farko dai zan nuna da yadda ake canza tsari din. So idan mutum yana so canza tsarin shine baka shiga phone ko kuma diala naka sai ka saka star 312 sai ku saka star 1 hash sai ku jira. Alama na ce line Airtel, so sai ku taba. To ni already ina cikin wannan tsarin shine wato Airtel Smart Trade 2.0. So mutum zai kai wannan wajen idan yayi sai ku dawo mu ci gaba. So abu na gaba kuma shine sai mutum ya saka katin shi kuma yana da katin to shikenan ba wani abu sai ya ci gaba da step na gaba. To yanzu zan saka katin na star 126 star 16 97 70 71 36 87 03 21. So zan saka katin na dan Airtel. So kamar da kuke gani katin ya shiga. Sai abu na gaba shine ma za mu yi wannan subscription na ko to sai a saka star 312. Akwai misalin da wasu mutane suke za su saka star 4 hash hakan nan. Airtel ba su suka yadda da irin wannan abu, MTN ne suke irin mutum ya bi shortcut. So wannan gaskiya zan wuce ne zan saka hash din ne sai ni kira sai in zabi Airtel. To abu na gaba za ku ga wannan number 3 din night browsing 25 naira for 250 MB an ga daga 12 dare zuwa 5 na su ba ko na safe. So zan shiga number 3 sai in taba send. So kamar da kuke you have received 250 MB valid for 12 AM to 5 AM. So in mutum yana so ya kara zai iya kara haka har sau 5. So kun ga in mutum zai sau 5 zai samu MB wajen 1000 kenan na gani. So akwai da kallon mutum yana so ya san yadda ake duba data. So gaskiya su ba su da wata hanya da ake duba data night browsing. MTN ne ko suke da wannan tsarin, amma mutum yana so ya san yadda wani video daban da na yi yadda ake duba data sai ku je ku kalli wannan. Nagode.